ashana. Katunan zaben mu kamar hakora ne in ba su ba tauna. Gaskiya kan ɗaya ce na faɗa babu tsoro a idanuna. I defend unknown but Allah sai manzansa su ne gatana. Jama'a ku yi shaida wanda ke tausayi shi zan zaba. Takalmi ya bule ya tsinke baka tsaya baka taka kayoyi. Wayyo Allah kuma gashi ka kinkimo katin zaɓe ma. A wacce jam'iyya kuke? Masu jin tausayi zaɓi zaɓa. Dan ƙasa ni ma nake ba me mun gori ko shi ne tana. Katin zaɓe na rike ban batar bayana a wajena. Tanadi mai kyawu na yi mar yanzu ma shi ne a hannuna. Gagari ya kone ko ina na je ba inuwa sai rana. Agajin mai tafiya sabanin haka sannan asanni na lallaba. Takalmi ya bule ya tsinke baka tsaya baka taka kayoyi. Wayyo Allah kuma gashi ka kinkimo katin zaɓe ma. A wacce jam'iyya kuke? Masu jin tausayi zaɓi zaɓa. Magana tara min daga anyo jama'a su wa guda. Waza ya gaya mun ba ruwan muri da ayaba in yadda. Mi kiyaye kar mu bi wanda zai sha ruwa ya fashe randa. Mi karatun tanis kar mu dawo muna yin inda. Kun ga dai na jigata na ga labai ta shin wazan zaba. Takalmi ya bule ya tsinke baka tsaya baka taka kayoyi. Wayyo Allah kuma gashi ka kinkimo katin zaɓe ma. A wacce jam'iyya kuke? Masu jin tausayi zaɓi zaɓa. Shi katin zaɓe ba a biyan kuɗi yinsa ake kyauta. Wanda ba su da katin su garzaya sina su hanzarta. Kira nake ga mutane katin zaɓe da wuri ku sabunta. Kar a ba ku kuɗi ku sayar da yanci silar lalata ƙasata. Shawara ce gata abu cancanta in an ƙi aikwa ba. Takalmi ya bule ya tsinke baka tsaya baka taka kayoyi. Wayyo Allah kuma gashi ka kinkimo katin zaɓe ma. A wacce jam'iyya kuke? Masu jin tausayi zaɓi zaɓa. Gargaɗi ga matasa jan kunne a gurin ku ba zan na yau ba. Ba sara ba suka ku gane siyasa ba gaba ba. Mai ba kuma kami ku yi faɗa ya ba zai bai ɗan seje ba. Ku yi tunani da kwakwalwa samari mutum ba dabba ne ba. Mu kula da mutane masu sa husuma kar mira ba. Takalmi ya bule ya tsinke baka tsaya baka taka kayoyi. Wayyo Allah kuma gashi ka kinkimo katin zaɓe ma. A wacce jam'iyya kuke? Masu jin tausayi zaɓi zaɓa. Yara ake ce mun lakamin sunana ne mai gashi. Komai yayi farko ku daina kokwanto da akwai ƙarshe. Wanda zai ci amana ko ya yunkura rabbi ka shirya shi. In yau kai ne wata rana ba kai bane ba ma kyashi. Allah ka haɗa mu da mai taimako a mulki mi zaba. Takalmi ya bule ya tsinke baka tsaya baka taka kayoyi. Wayyo Allah kuma gashi ka kinkimo katin zaɓe ma. A wacce jam'iyya kuke? Masu jin tausayi zaɓi zaɓa. Takalmi ya bule ya tsinke ban tsaya bana taka kayoyi. Wayyo Allah kuma gashi na kinkimo katin zaɓe na. Masu jin tausayi na zan zaba.